kasance mai yawan tunawa da mutuwa. Shi zai sa ka gyara ramuna nan ayyukanka zuwa kyawawa. Rayuwa kullun tafiya take. A lokacin da mutuwa ta tariske ka, ka zamo mai tunawa da ni domin ka yafe mun kurakuran da nayi ma koda bayan mutuwa ne. Hakan zai sa na samu salama a makwancina.